Shirin baiwata da misalin karfe 10 na dare a kowace Juma'a a tashar Alisura TV. Shiri ne da zai rika zakulo mutane masu baiwa da basira a fagen sana'o'i daban-daban. Sunana Isra Ridwan da zan na gabatar da shirin baiwata sana'ata. Ku kasance da shirin baiwata sana'ata a tashar Alisura TV.